amma ba jin ciwo ko? Su ne a cikin motar nan? ni hira ma ni ke so yi da shi. Direba ne wannan? Shi da direba mana. Shi ka hira da shi, je ka magana da shi. Ta yi magana da shi. Je ka yi magana da shi. Kawon magana su. Na yaran da ake yaran. Na yan biyu. Daban-daban ne Ku ne abin ya faru da ku? Ku ne abin ya faru da ku? To me ya faru biya abin ya kasance menene ya faru? Abin gari kasuwa. Kuka fito? Daga Nasarawa za mu je suna a Badarawa. Tun daga Nasarawa kuke? Nasarawa na Kakuri. Za mu je guri yan uwanmu zuwa suna. To da za mu je sai mun kai garin kasuwa. Sai muka ga kasariya sai ya shiga mota. Ya shiga mota muna roƙon shi. Dan Allah dan Annabi ka ya hakuri. Da muka ce ya hakuri ya koki hakura. To ya zo daidai nan sai direba ya ce to bari in juya. Na juya in je bari na su tsaya nan ba sai sun shiga ofis ɗinka ba su mata ne. Sai ya ce sam sai ya rike stiyari yana ja sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuke yi. To yanzu ba wani wanda ya ji rauni? Sai dai targade ne mun ja asibiti an ba mu magunguna. Ba wa yara a cikin motar? Ina yara sosai da wuni da yaran su ne? Su hudu. Ba wanda ya ji rauni? Wanda ya ji rauni yana can. Wannan su yan biyu ne koko? Wuni da ta buwa kai da. Ita tana ina yanzu? Tana Nasarawa. To shi wannan yaran har da shi a cikin motar? Duk suna cikin motar? Yan biyu ne? To yanzu shi na dan Castellian? Ya tafi ofis ɗinsu. An kama shi ne koko ya tafi da kanshi? Ba kama shi ba, tafi guduwa ya yi. Ya gudu ne? Ya gudu. To yanzu ba wanda ya zo wajen motan, ba wani polis ko wani? Ba wanda ya zo a cikinsu. Ba wanda ya zo? Ba wanda ya zo. Sai da Allah ya isa. Sai da Allah ya isa. Ina shi direban yake? Sai da Allah ya isa. Ina yake? Shi ne wannan? Kai ne direba ko? A'a nan garin cikin garin nan sun garin da ba wata kamfani ina neman nan ba a bisa ba magana ba. To na je ma za mun je asibiti ma mun dawo amma muna Barka dai malam. Kai ne direban motan? Biya abin ya faɗi ne? Wallahi mun taso ne kaji? Taso daga nan Nasarawa. Mun zo Central Market sai ga Castellian. Sai suka tare su. Da suka tare ni sai na ce musu sai suka ce min wai in yi parking sai ɗaya ya shiga mota. Da ya shiga sai na yi parking. Da na yi parking sai na sauka da na sauka same su suka ce to takaddun mota na ce ina nan direba na su na ce tsakani da Allah akwai amma ya ƙare. Jet din shi ya ƙare. Za su kai ni ofis na ce su ya hakuri. Suka ce kanan ya hakuri bai taso ba. Nai da su dai suka ji sai suka kwance namba. Suka kwance namban ka. Na ce ni ban yadda ba a sa min namba na. Tunda na roƙe su matana ne da yara na da matan yayana. Zan kai su gidan suna ne na Badarawa. Tunda kun ki albarkacin yara kun ki ba komai. Mu je ofis din. Ofis din su ni wanda na sani can ne kafin ka zo randa ba. Na je zan shiga sun ce min ba nan gurin bane. To kuma da ya ce ba nan bane mu je sai da na shigo randa ba ya ce min ai shi ce min yayi a juya. Ni kuma ban san juyawa za mu yi ba saboda can na sani da zan shiga suka ce su sun tashi a gurin. Can dama shine babban headquarter nasu. Sun ce min ba nan bane. To na shigo mota kuma na shigo randa ba yake ce min wai ai shi can yaje kawai sai ya kashe mota. Shi dan Castellian? Yana gaban mota na ya kashe mota. Ina kokarin ma in buɗe wuta in taka birki yayi guiding dina. Ina ji ina gani motar ta zo ta shiga ba inda zan yi. To yanzu ina motar take? Ga motar nan. Ita ce can a rami? To ba wanda ya ji rauni? To yara na ne dai da dan sauki ni ma dai yanzu muka dawo daga can asibitin. Na je sun ban magunguna sun ce ma za su kwantar da ni na ce a'a su kasu damu. An nuna ne targade kawai na je za ja mun a gida. Amma wannan motar to da kake ce ta waye?
mai motan yana Abdullahi na ma magana. hello to ban ganin ban shi bane ai ba shi mai magana da shi yanzu ina shi dan Castelia ba ai ba yanzu an ce yana asibiti kira nan ban yana asibiti shi ina dan Castelia to so da abin ya faru mutane suna dukan sai polisawa suka yi harbi sama sai mutane suka watse sai suka dauke shi okay an tafi da dan Castelia yanzu kai to yanzu ka bi su ne koko ya ake ciki koko ka hakura koko zaka bi matakin hello to zan kira yanzu to kai yanzu wani mataki ka dauka ni matakin da na dauka yanzu dai na mai motan ma ban same shi ba amma na samu kanin mai motan shi yana minane mai mota na amma akwai wani bawan Allah shi ma ya ce gidan shi da nan ya ce bar komai a hannun shi mutumin shi mutumin yana nan kusa da ku ne motan shi ma aka kai na asibiti ya ce kawai yanzu ya bi su kenan shi yana nan ma okay to Allah shi kiyaye san ina mota tana can rami ko mota wannan mota da kuke gani wani dan Castelia ne suka taso daga cikin gari ya murda stiyarin motar ta fada rami da yara kanana a ciki da matan aure a ciki amma dai Allah ya kawo abin da sauki motar ce dai ga ta a cikin rami to muna kira ga hukuma dauki matakin da ya dace akan wannan al'amari madalla